yanzu kidan nace ya canza wakar ma za ta canza yau baban mu za mu yi wa madakin kantin gobai gidan mu waje waje yan awashi ko awasa farin zaki baka da tsoro jama'a da dai je kyauta kafi su gai je wana ta yaban ka dai je an ban Aisha jaruma je war mata kai dake je Aisha wa zai ja dake je baban su mai ya kabiya mu je baba gun mama Maryam je baba a gurin Muazzam je uban baba Ali je baba gun Fatima je uban Hajja Aisha je baban Bashir mai gidan mu je kuma baban Aisha je madakin kaltun gwarau biyar raka yau Al-Bashir yake makka waka madakin madadi ake Professor Ibrahim Abubakar Jodi muje zuwa Ese jungo manan gombe Professor Ibrahim Abubakar Jodi Allah ya yi madakin kaltungo Ese jungo manan gombe Professor Ibrahim Abubakar Jodi Allah ya yi madakin kaltungo Ese jungo manan gombe madakin kaltungo ese jungo manan gombe Professor Ibrahim Abubakar Jodi Allah ya yi wani ya Allah tabara sarkin da ya kage hasbiya ta tabara ke cika alkawar komai dare gida ta ka dawowa ba ta yawon kwashi ta zuwa Allah taimaka mana idan za mu gala da fa mana yau fa mun dauko aikin maza madakin kaltun wa ubangida ga ga garato a baraka sai dai Allah yan fada tu fa yara kin shinga masu yi daga sake Professor yau Ibrahim masaki bura muke wa mai kirawa madakin kaltun wa shane masu alagai ta bukara Musa madakin kaltun gowa ese jungo manan gombe Professor Ibrahim Abubakar Jodi Allah biki na nadinka ake kaltun go ga taro yayi taro ga masu isa masu matsayi yau sun zo da dama kai gwamnoni ga su nan sarakuna ma ga su nan ministoci ga su nan senatoci ga su nan House of Reps ga su nan membobi ma ga su nan ciyamomi ma ga su nan hakim mai ma ga su nan dakatai ma ga su nan kwamishinoni ga su nan fadar mai kaltun go ta cike ta batse komai da dai nadin mai girma yayi ese jungo manan gombe Professor Ibrahim Kainuwa aya kai Professor Ibrahim Abubakar madakin kaltun gowa ese jungo manan gombe Professor Ibrahim Abubakar Jodi Allah ya yi ga sakon godiya ga mai girma mai kaltun go Injiniya Saleh Muhammad o in kai ke da taro baba mun yo godiya mun kare dubun gaisuwa da kai yayi daidai Allah ya kare mini san kwana mai kaltun go kashin bugun kashi kake mai rabon aiki rana kake gaskiyar magana ka sha gaban su mai kaltun go mazajen kwarai kai madautakin gwamnan gombe Alhaji Innuwaya haya kai tafila mai zuba aiki Innuwa inuwar al'umma gwamnan gombe Allah ya rika ma
haka tudan ta manasa daniyal jato dubuti goma na nasa oka ayo guda kake ka da dubu tare na kin magiya sun bar waka abubakar siddiqo abubakar esbika mai girma kake ga abubakar inuwa kari cibobsu tawa mai matsayi yake ga sarkin gombe sarkin gombe ta abubakar shehu abubakar ji gongon bawa duka mai adan alkyau ba gara kuwa mun yi maka bayyaka a gaida shetti mun ilmun barno jakadan ilmun shangwam turakin kaltungo har da wamban kaltungo dan maga yakin kaltungo ga dan darman kaltungo ga makaman kaltungo ga fagacin kaltungo ga batarin kaltungo ga magayakin yamalcu ga mai dalan kaltungo sanata sai da umar ko mun maka takin girwa sai sanata Joshua Lidani baradan kaltungo Joshua mun maka take kaiwa sai MM kaltungo baradan tangala mazangware professor Ali shugaba bias cancelo inmate mai girma kuma dan girma ga professor Abdullahi Alhassan sannan a gaishe ka Profesa Adamu Ziba ma ina gaishe ka mai gida ga Profesa Muhammad Munkayela uban gida Alhaji ba mai dan kwarai Alhaji ba mai jinjina muke maka kakai kai ma kai ga wadai shafa ma mata kin kaltungo kai kai da yasan jungombe kin kaltungo ss jungom nan gombe profesa ibrahim abubakar jodi allah ya yi mata kin kaltungo allah ya riga maka allah ya sa gama lafiya yanzu ki dan nace ya canza waƙar maza ta canza yau baban maza mun yi